Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban kungiyar Creative Helping Needy Foundation, kungiyar take tallafawa marayu mabukata da magajiyayyu. Kamar da kuka gani wannan bidiyo ne na wata baiwar Allah, wata yarinya matashiya Najatu yar shekaru 15 a yanzu da kuma mahaifiyarta gashi nan da kuma yaro. Ita wannan yarinya da kuke gani Najatu tana shekaru 14, wani bawan Allah wanda sunan shi Abdullahi ya haike mata lokacin da aka aike ta zuwa gida ashe ba kowa, ya haike mata ya lalata da ita, wanda cikin wannan hukuncin Allah a wannan lokaci sai aka samu rabo, wanda su kansu iyayen ba sani ba sai daga baya sai da ciki ya bayyana, wanda yanzu gashi an haifi wannan yaro. Kamar da ke gani gashi nan yaro an sa mai suna Yusufa. To babban abin da ya kasu guri na domin a kwatar masa haƙƙinsu shine farko lokacin da abin ya faru, a lokacin shi mutumin ya ikirarin ya amsa laifin shi, ya nemi ai sulhu, suka ce sai an tafi hukuma ta fitar masa da haƙƙinsu. To kuma cikin hukuncin Allah wajen wata nawa kenan yanzu? Wajen wata 8 kenan tunda aka yi zaman kotu so daya, har yanzu ba a ci gaba da bin kan lamarin ba, wanda ita uwa take so a kwatar wa yarinya haƙƙinta, musamman shi wannan yaro da aka haifa da shi mutumin wanda ya san yayi wannan aika kuma ya san dan shi ne, har yanzu bai zo yayi wani abu da ya danganci na haƙƙi ba. Yayin da kuma kotu bata ci gaba da sauraron ƙara ba, kullum aka ji suna ce ana dagawa. Ita kuma yarinya an kashe mata rayuwa yanzu haka da kuke ganin yarinya shekarunta 15, gashi nan ma kuka take yi, shekarunta 15 a yanzu haka da yan watanni, duka bata ma kai ko 16 ba a lokacin da aka mata wannan abu, tana shekara 14, an kashe mata rayuwa, an cuce ta, an cuci iyayenta. Bayanin me zaki mana baiwa Allah, ya sunanki, ya sunan wannan yake ce ko me ya haɗin ku da ita? Ya ce ni na haife ta. Buɗe baki ki bayani sosai. Yarinya ta ce kuma ba kanta na fara. A gurguje na'am. Yi bana bayani a gurguje. Wannan lamari da ya faru. Ya haƙuri, ku daina kuka, ya haƙuri. Mun gode maka Allah da ka zarauce mu cikin wannan lamari. Ya haƙuri. To ta kasa yin bayani saboda kuka da take yi, ita kanta yarinya kuka take, ni kaina kuka nake saboda wannan zalunci ne da aka yi wa ɗan adam. Yarinya ce ga ta na an zalunci rayuwarta, bayan fyaɗe da aka mata ta samu ciki gashi nan ta haifi yaro, ba a kula da yaron, gashi ba su da shi, abinda za su ci ba su da shi, ba su da wanda zai tsaya musu sai Allah, sai kuma ku kuma al'ummar musulmi. Ina kira ga al'umma ku shigo domin mu kwatar wannan ya rage hakkinta da aka zalunta. Najatu me zaki ce? Najatu me zaki ce? Ni ne abin da zan ce, Allah ya sa Allah ka bi mu. Muna kira ga al'umma su shigo su kwatar wannan yarinya hakkinta da aka zalunta. Yanzu ga yarinya an bata da yaro karami, yaron da an ki kula da shi, gashi ba su da shi, abinda su kula da yaron nan ma ba su da shi. Kuna ganin halin irin rayuwar da suke ciki. Wannan za mu asibiti ko biyar ba mu da ni, kwanan mu da za a rufa mana mai gidan isiyar muka tafi asibiti. Ran da za ta haihu. Wallahi. Gashi nan abinda za su ci babu, abinda za a ciyar da yaron babu, yarinya ce karama gashi nan aka haɗa ta, tana shayar da shi. Koko ne gashi nan muke ba. Baya shan nono. Da ina samu yake ciwon nono sati 2. Shi ne baya isa sahe irame, da wata ta zo ta ce ku dinga haɗa mata koko. To